ke sai ni aso ba ke ba zan bi kowa ba zuciya ba za ta so ta ba yamin rumfa duk inda kike ni nan nake da ke na saba in babu kewa zai rike saboda kauna sanadin ki aso ne ba zan yi kuka ba zamaniya na zama ke hankalin ki kwantar masoyiya janiya zana je ko ina kike so sarauniya mallakin kaina na bar miki dan kin zambin zinariya adadin sanda na miki bai iri go ko da daya kin ga so bai san hayaniya san karbi hatsaniya wanda duka zai ce na barki kwarai bai so a zauna ba lafiya so ne jigon zama da duniya wasa kamar gaskiya san kiya mike ciwon so ne ya kama ni yanzu da warke daudar saka mamaye zuciyata kana wanke kina zo min cikin barci koma ina farke aman uzuri a soyayya ga kaina yana duke janjani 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 zojani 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 bayan kalmar so har kyauta ke samu mai nema yana samu in ya roƙa gun makakin mu soyayya ta kan jana har zuwa ƙauye na babanmu ba da biyar munafunci in manyo Allah yana jin mu soyayya na sa raina ita ta zama abinci na kina raina yan baki guri na babu soyayya mafarki na sunana Aknan Bamenda Ihsan a cikin shirin ɗin farin wata sha kallo. Ni na ɗauka idan aka ɗauka sau ɗaya an gama, ashe abin ba haka ba. Ashe ana ɗauka ne a yi ta ɗauka, to ni abin ne ya bani wahala. Da kuma matsayina na bafulatana ba na iya faɗan wani kalma na Hausa, saboda haka shi ma ya ɗan bani wahala. Kasance tare da ni a wannan satin domin kallon wannan shirin farin